tozarta ne. Me na ƙarya a nan? Me ba ai ba? Sai da ta kai ta kawo na bar doron cikin duniya na koma cikin dictionary na tari saboda tsabar zama da turawa. Ni a gaya min turanci kuma karatun nan wani iri ne banban na yi psychology na yi sociology human learning measurement and evaluation curriculum development teacher education adult education sai kuma me ya rage na zo ne language communication skill 1 and 2 and 3 na zo ne citizenship of education sannan yaran nan ka zo ka rena min hankali har in gaya ma magana ka karyata ni har yau har gobe tusa ta haka take faɗa ko ya na saki tusa sai dai ka ji ta ce alright shi ne kake min dariya ko na zama abin dariya wata da abin da na faɗa ƙarya nake ma kenan to me da min dariya Allah kai sociology sociology ne an saba so saduwa wai kaji sociology Allah ni yanzu ba tusan ka don ka kuma ni zan faɗa ba sai ya faɗa ba kuma wannan kayan ba za ta faɗa ba